jikin ɗa shugaba, idan kun gaisa ba zai fara cire hannunsa ba, idan wani na magana ba zai shigo da tasa ba, sai in bayan ya gama sannan ya yi tasa. Shugaba na aikin sai shugaba na aikin sai shugaba, ko an haɗa kaunuka ba za su yi shigensa ba. Yana tafiyar cecira Muhammad a ikon shi, yana magana da damo wanda aka yanka shi, yana aiken jaki saƙon ya isar da shi, yana tafiya girgije yana inuwa ga shi, yana kiran wata daga sama kuma ya tsaga shi, ya hira da shi ya ce ya koma bigiren shi, idan zai huta bishiyoyi na inuwa ga shi, idan ya yi tafiya a yashi ba a ganin sawun shi, yashin ke shanye shi don neman tabarruki ga shi, idan ya yi tafiya a kan duwatsu su suna ga shi, sai nuna daban yake kama halitta ba kamar ya shi, idan ya yi aiki da hannun Rabbi ya ce nasa ne, ya tafiya da ƙafafuwa Rabbi ya ce motsinsa ne, idan ya yi zance Rabbi ya ce furicinsa ne, ya kallo da idanuwa Rabbi ya ce kallonsa ne, idan ya yi hukunci